wasu ba su so ba, mu ɗan gari ba za mu amincewa, sai mu ce a bar mu da mai jira. Hajiya dan Allah ki daure ki sake mun waya mana. Ni kenan ban da aiki sai dai sake maka waya ko? Yanzu gaskiya ayyuka sun mun yawa, ban da wani lokacin zuwa shagon waya kuma. Hajiya ai bana tunanin sai kin yi haka, domin kuwa daga nan ma za ki iya saya mu kuma za su kawo mana har gida. Kai yaro, suwa kenan. Suwa kenan in ban da MBA Investment Nigeria Limited suna sai da wayoyin zamani iri daban-daban, sababbi da kuma sakanniyu kamar su iPhone, Samsung da dai sauransu. Haba dai. To ai ba a bar su a baya ba, domin kuwa suna sai da kyawawan agogon hannu, airpod duka akan farashi mai rahusa. To a ina zan same su? Suna nan a number BFF 11 Baka Plaza da ke kan titin Ahmadu Bello da ke Kaduna. Lallai kam wata miyar ai sai dai a makota. Ina ai mutum zai iya sayan kayan su ta yanar gizo kuma za su kawo masa har inda yake a duk fadin kasar nan. Za a iya tuntubar su a layin karta kwana akan 07032655719 ko a shafukan sada zumunta na zamani, shafukan su na Instagram @MBA Sauki iPhone da kuma @Mamun Baba, ko a shafukansu na Twitter @MBA Phone Store da kuma @MBA Phone KD. Kana nufin MBA Investment? Ba shakka kam, yanzu zan siya maka waya har da ni kaina. Sayan nagari, mai da kuɗi gida. To ko wasu ba su so ba, mu ɗan gari ba za mu amince.